Ué, meneguinho. Olha que eu ensinei. Zan yi ingiti ne kawai zan sa kai ma an samu ka shiga internet eh wala mu ne Game, bye bye, dal bye. Gucci. Ke faɗa ina zuwa ya guri. Video ne mai kakkat. Ina video ne mai kakkat. Ina video ne. Kuma Allah da sai ta wuce YouTube. Sadauki wannan ba. Babu.
shi ba na wajen shi na yake ba ni shi na wajen ka san ni ina ganin neman na sawa a YouTube ne. ni ma a YouTube ne. Ina neman sawa a YouTube ne. Wai za mu je tura mana waƙar shi ne. Wake da waƙar shi ya tura mu waƙar shi. Shi. Ai ba silo ba wannan ba silo. Kai ga yaran nan ba kwashe su ba. Wallahi sai na kwashe. Kai ba wanda ban kwashewa ganin nan. An ba ko ai mata su kamata su kwashewa. Abin da za ta editing nata a sa a YouTube. Yau miliyan mai comedy yau da samu ba ka shige san jin dole editing wannan da kyau buga waƙan shagai na ala guda ne Wahala guda ce. Sayan farauta ne sai. ah ba ba mu wa ko yasa kai gajiya wai shi ne mai kambo sabon ko ya sa sabon ko ya sa gazuwa Wallahi kana walƙiya ko. ai na mai da na gwada biyu Messi Allah ya wata Ya yi kilas boy. ala guda Allah buda.